Maryam ba shi script din shi. Ka san ni ba irin wa'annan jaruman bane masu yin kananan fina-finai irin wa'annan fina-finan naka. Don haka ba zan yi fim ɗinka ba don irin wa'annan fina-finan naka sai su taɓa min kariya. Kin manta sanda kika shigo industry ko a takaice a wulakance riga daban zani daban budu kina neman ina ne quality. To ki je ki tambaya a industry tun kafin ki shigo waye mai sana'a a gaya miki waye ni. Maza ma actor namiji ya buga da mu ya ban mu ya wulakanta industry ya zagi industry ya rena yan industry an kai masa kuɗi ya dawo da su za a sha powers a yi wulakanci a mai da kuɗi a zagi harka yayi ya gama yau rayuwa ya ta kasance mar yana nan a Kaduna an buɗe shagon lemo da gurguru wannan izina ce don haka mu ba za mu raina fim ba ba za mu ci mutuncin fim ba fim sana'an mu ce kuma mun san mutuncin ta kuma fim yayi mana komai. Hisabi shi ne yi wa kaina